lafiya? Aura ko? Ai na sani. Wallahi Hajjaju auren nan ta yi wahala a gari. Ta yi wahala? Ta ki samuwa auren nan. Sai dai akwai Sheraton ita ma sabuwar zuwa ce. Ni dai ba na son Sheraton ɗin, na fi son aura ɗin. To ina jin aure da gaskiya ta kai nan da sati ɗaya kafin a samu. Kaga ka Sheraton ne magana. Okay. To. Ba na son Sheraton. Son aura ɗin. Su ma suna yin masu kyau. Ga Sheraton ɗin. Yawwa. Kin gani? Kin gani? Ba laifi amma ni dai na fi son dai aura ɗin. Yanzu yaushe za a kawo? Auren nan gaskiya ta kai nan da sati ɗaya. Ba matsala zan iya jira. Kaga malam. Nawa wannan? 25,000. 25. To kai je mun zan dawo na siya. Dan Allah karka sai. Okay to shikenan. Ba wata. Shikenan. Na ce Hajjaju wannan makwaciyar ki ce? Kanwa mai gidana ne ta zo hutu ne wajena. Ayya, san da zuwa. Zan dawo. Barka da zuwa. Barka da ya kasuwa. Lafiya kalau ya gida. Lafiya galau. Na ce ka bar min wannan atamfan da na ce ka bar min. Tana nan aje. Kuma sai da ganki ke kadai yau. To ai dawa ne da karba. Kaga ba zan ta yawo da ita ba. Gaskiya ne. A ban ita. To shikenan. Yawwa gata. Yawwa. Sheraton in ne? Sheraton. Akwai Chelsea ma, jibi kuma za a kawo shekarar jiya aka kawo Hilton ma. Wallahi. Nawa ma ka ce mun rana? 25. Kai ba ka ragi ne? Hajjaju ai babba a tambace shi yasa. Da yake wannan na zo siya yau. In an kawo din na dawo daga baya. Kila Hajjaju. Ya cika? Haɗa min da shi mana ya zaka cire kayan a ce ba shi na siyo ba. Hajjaju ai wannan ai yara ne suke karɓa. A'a wallahi ni ma ka samu da shi. To shi kenan. Ai ita Sheraton da ke ganin ta Hajjaju. A ido ake gane ta ba amma sai an ganta a cikin wannan kayan. Ya sunanka? Ahmad. Shagon ku ne? Wannan? Wallahi duki aka bar mana. Na gode. Mun gode. Dama na yi waya da mai wannan wayar ne sai ta kwatanta min cewa nan layin ne gidansu shine na zo in kawo mata sun yi sayya ne a shago na suka manta wannan wayar. Wa kenan? Bilkisu. Nan ne gidansu. Ina wayar? To an gode. Lala ina son kaɗan mun magana da ita. Habba! Ka ce munafiki ne kai. Ka ɗebo kyau ka zo ka ɗauke mutane ko? To tana da miji. Ko mijinta soja ne, ya buge ka, ya karya ka a unguwan nan, ya kashe ka ya kashe banda. Amma ba ta gaya mun tana da miji ba. Ta gaya ma, mace ai munafika ce. Ai ba ɗaukar maganar mata. Ka ɗauki maganar mata ka mutu a banda. Abin da nake gani kamar ba abin nan ba. Ga wannan. Ina da saboda wannan sakon ne. Kai! Yaro, nan gidan kuɗi ne. Ba mu san cin hanci. Mata ba za ka samu da bai ita. Sorry. Yanzu saura kwana uku ci biyu amma har yanzu ni ban san me sai matsayata ba. Shine nace matsayin ka kake so ka sani? Ai ya kamata in sani ne. In yadda malama Ai da dudu kin kace ko? Ai da dudu a gidan ku suke ne? Wallahi ba mutane bane. Wallahi mutanen nan fitinanni ne. Karatu fa nake koya musu na fito. Shikenan fa. Kaga a iko na ce mu. A iko ban da gahin baki. To wallahi suna samun ciwon kai sosai wallahi. To kana ji? Kuma Bilki. Mai ka dawo ko? An Bilki. Na ce wai a wannan karatun cewa kika yi da Ai da Dudu ko?
Haɗi da dudu a gidan mu suke? Wallahi ba mutane bane, kaga karatu nake koyar musu a ciki ka aiko na fito. Ba haka na ce ba. Cewa ne a i o. A to ina ka ce a i ko? Ba a i ba a i o. Kai wannan kai maye ne kai ka dawo ko? Haka ci gidan ku na mu haɗa kai. A i o aka ce. Da a gidan suke. Ina ga idan an jima zan yi mutu waya sha Allah sai na dawo. Gaskiya Alhaji abinda Bala yi wa Bilki ban ji daɗin sa ba. Me ya faru kuma? Ka san ta je shagon Ahmad ta mance wayar. To shine da ta dawo gida Ahmad din ya biyo ta ya kawo mata wayar. Idan ka ga cin mutuncin da Bala yi mishi sai kai mamaki. Gaskiya abin da ya bai kyauta. Da shi balile kenan cin mutuncin suka yi masa tare mu shi kawunki. A'a ban da shi. Shi Balan ne ya yi mishi haka. To ni ina kyautata zaton wannan abin dai rashin ilimi ne. Me zai hana tunda Balki ta yi magana ta ce wa'annan abubuwan da suke dai rashin ilimi ne. Ta zo ta zaunar da su ta rika koya musu karatu da karatun sallah da abubuwa saboda rashin ilimi na damun su. Ito wannan ai ba karamin shawara ba ce. Kuma dama ai shi ma magabaci ai Allah ya baka kiwon wanda duk ike karkashin ka ne ko? Ki ba ta goyon baya ya ta dinga nuna musu. Wannan yana da kyau Allah ya yi miki albarka kuma ki dinga yin haƙuri da zan ka karatu wallahi har gari sai yawa yau kwana karatu ni da ga ba abin nan lemon roba mu da muke da gida ma shawara ki ne zan wanda ne ba zan auna ne shirya mai ba wallahi shawara ki nan ra Kai ba haka ba. to Ina ka je kuma? na ki dauko na abu ne wani good Ku iya wannan kafin ku koyi gudu iri. Kaji? Dazu na gaya muku kafin na tashi ko? To, da Allah ku faɗa kamar yadda na faɗa muku dazu. Kaji? Me wannan? Ba wai haɗa baki za ku yi ku faɗa tare, ku faɗa a lokaci ɗaya. Kaji? To, me wannan? sai ka biya ka ci da raka yi Kai. Iska kake kai baka da mutunci ko? Ubanka nake wa? Noroma. Ka kashe ta. Kul kai. Na ne. Kai na raka. Kai. Kai na raka. Sha. Sannan mulki. Na gode. Sannan mulki. Kai, ai kai ka ban dariya. Ba wai cewa ne ku haɗa baki haka ba. Cewa ne ku faɗa lokaci ɗaya. Da Allah ku yi haƙuri, da Allah kun ji. Lokacin da nake To, a tare. Ina ji batu a tare. Awo. A tare. Ka hakula da ita? Ya haƙuri wallahi ban iya bane. Ciki na. Ciki. Haihuwa naki? Ina naga ciki kuma ni ba aure ba. Karki haihuwa gidan nan. Kaina. Kafa ta haihu. Wallahi kaina. Ne. Kuma wallahi Alhaji na jingon ga batun ce ka kashe mai kanwa. Bare ku. Amma. Kai.
Ni ka kawo min kwai? Wallahi ka ƙara ce min kuti wallahi ina buge kafa. An ce ba kutun kwai. Ni ni me da kai mu. Wai me yake faru? Abun bai ya fara bani tsoro ba. Aha, bari in haɗa miki. Kina jiya Bala shi ne mai kashe ƴan uwa ta yi. Shi ya zuba mata guba cikin ruwa ya ko ba ta tsaka. Shi Balan da kansa? Ina kai yake cewa ƴan uwar shi ta in kyale shi kai in sa musu baki. Shi na yana ce bari in haɗa miki. Ki dai sani. In dai Allah ya wa bulki rasuwa to ba kowa ne ya amshi ranta ba Balana. Kuma ina so da ki jiya ki faɗa wa Alhaji cewar ga wanda ya kashe Bala ga wanda ya kashe Bilki Balana. Shi Bala din da kansa? Lallewa shi an sa mata guba cikin ruwa ta kodaddaka. Sauranta. To shikenan karka damu zan sanar da Alhaji. Wajen faɗa mana a'i da dudu wallahi nan kawai ya kashe ta. Lafiya kalau ya gida? Lafiya kalau. Ya ja wuke su. Ai je na yi ta kiran waye ke baki daga ba. Sai dai tunanin ko ba lafiya ba. Wallahi lafiya kalau kawai dai ba caji. Allah sarki. Sai kuma ciwon ciki ne dan takura. To Allah ya kara lafiya. Amin amin. Amma dai alhamdulillah na samu sauki. Allah ya kara sauki. Amin. Ya dai? Lafiya dai? Cikin ne yake dan juya mu. Subhanallah. To, sai an ji. Shi nake gaya maka a kawo mata sabuwar mota wacce ake amfani da a nan gidan ta lalace wallahi. Sabuwa za a nemo a guri na ba sabuwa amma a gurin ka samu. Kwatanuhu? Amma saboda Nuhu sha'ani kuma ba zan je ba to ya za ta wuce to ba sai ki bayani ba shiga ban da wuce shi ne abin da ya Me zan shiga nayi kuma? Me zan yi? me ba dai kin yi ba Ya fito. to kin ga ki shiga ki gyara jikinki shiga bari ka miki wani kayan ban zan ce wallahi ba wai tsohuwar mota ba ce ba ta taba hawa ta nan ba. Alhaji Isa ya gaya min wallahi to ka bari sai na nutsu sai mai magana to shi kenan ya me yake faruwa gaskiya gidan nan akwai matsala ta me wannan bayan gidan da Balki take yawan yin shi Bala ne ya jawo matsalan ya sa mata magani yanzu ma haka tana tole gaba ɗaya ta bata jikinta kina son ki ce min ba Bala ne ya sa mata wani abu sosai ma kuwa yanzu haka ma kaya zan je in dauko mata in bata gaba ɗaya ta bata jikinta kina son ki ce min ta bata jikinta da kashi kenan ai babu abin mamaki ne yanzu bari in ce dauko mata kanta gyara jikinta akwai matsala wallahi ba ni ne na faɗa ba Hassan Wayam shi ne ya faɗa randa a saka ta a daɗi
kowa samu abu ne yana da dama ya shagali ne malam ba ni ne na ba. Ke ba kada mutum da mutunci. Ni? Ba kada mutunci ake. Ya harace? Yanzu a ce kai ne ka so ka kashe wannan yarinyar. Me da baka? Me da baka? Kai kada ciki wannan maganin ne ka bata. Wallahi yaya ba ni bane fa. Ita ne kawai ta ga ruwa a hannuna ta kware. Ta ce na wata sha. Tana sha fa shikenan fa. Wato burin ka tona min asiri. Ko? A'a. To wallahi. Ki baka isa wallahi. Kowa ta faɗa ai. Ta faɗa cewa kai ne ka ba ta maganin ta sha ta take yin wannan gudawar. Yaya ga shawara an ce kyan mace ɗakin mijinta saboda haka ka aure ta kawai a tara jama'a ya auren nan kamun ta mutu kaga an yi aure ta mutu ɗakin mijinta cikin sunna kike nan Leta? Wato kenan kai dama so kake ta mutum ke ai mata ta baka san mata ta kenan auren yar uwa ta kai so kenan na yi ko? Yawa yaya ka gano haka nake so. Wallahi bari gaya maka za ka bar gidan nan in baka yi wasa ba ina tabbatar maka. Baka yi taba wannan gida ayyana ba za ka me wallahi yaya burin ne rigima to ki kenan rigima da kai ya ka kai kanka maka sama bari ina zuwa. kenan ko abu kai bayani me ka toyi nan me ka falo balele me da iya shegen da wulakancin da cin mutuncin da makircin da kake shukawa da kai da 'yar uwarka kai ban son batun banza balele na fi karfinka wani ni ba tanka bane nan gidan wana ne dukiyar shi ce kuke ci ku sha kun ba za a yanga a cikin gidan ba kuma alhaji na zuwa me za ka ce mai mun ka ce ca ne ta sai gwanda banda ta sai gwanda mi nace alhaji na dawowa zan ga mishi wani mi mun ka ce mutum da ya tai ba shi sirri ya take gare ni ha ya awo kai balele mi barkaji hakan Allah baran gaya maka an ɗauke ka a gidan cikin kamala cikin mutunci an zo an aje ka a nan gidan ba wurin munafunci bane kun yi wata gidan nan to mi mun kace alhaji ta sa gwanda awo ban kai gwanda wallahi ka shiga hankalinka fa ka shiga hankalinka me da kai mun niya me da kai mun ni kaka faɗin haka nan an gaya ba me da kai mun kaji wallahi ba sakwace nake ya wallahi ko abin nan kake wallahi kakkace ko kai ne hura niya ku kuke da hura mu dawa a gare mu katan banda katan mafiya shi muna biki ne kai kai wallahi ka shiga hankalinka wallahi da ka taba ni mi dan nan gidan ne ni dan gidan alhaji kanan alhaji ka fa gidan yau ni ban alhaji nake dan diya ta shika aure
amma a banza. Wane? To da kai da ita. Ku tafi gidanku mun sake ku. Kai bari in faɗa ma. Aikin banza da ka haihu gona gara ka haihu mata ta yi. In baka sani ba in sanar da kai. Kai kai fita? To aikin banza ka biyo ta. Kawo nake gare ta. Kawo. Awo. Lahi tun kana ƙauyen. Na miki ne kai ban gane ka yi. Niya. Ni kaka wadi munafiki. To in koma ga haja. Ko in ta yin shi wancan dan baya. Kai wallahi biya ta yi na kai. Wallahi biya ta yi na kai. Don wancan ɗaya babban albarka wallahi na iya min ɗiban albarka wallahi ita iso na mana asiri. Ka dan baya. Abin da ya sa ni jawo kana kaga wannan mutumin na cikin kakarka ba mutumin arziki ka kula da shi ka kula da shi sosai dan Allah ba wallahi tallahi shine yazo yana ta mun dadin baki shine dai abin da dan kira ka fara maka kaga tafiya ta ba matsala na san me zan mashi mun buhun shinkafa nan zan kai mun buhu uku samun mota ka san naira 10,000 suke wa'annan masu kyan ne yau da saba sayin shinkafa ai ba yana saba sayin shinkafa ba samun a mota mu je sai ka shi kudin to kudin ba alhaji na ce mu zo mu je cikin mota a baka kudi to shikenan ba matsala ba matsala ko a tawo da a kawo gona to ba matsala sai ka samu abu sai ka shi kudin 30,000 kenan gona Alhaji an gama. An sa. Rufe buɗin sai ka zo ka shi kuɗin naka. Lallai, an ya san wata bai san wata ba. Ai dama an gaya muni, shi yasa ne maganin shi ya je. Ya yi mace wani cuta ba ni ba wallahi bai isa ba kai Kun yi daidai! Zagaya! Kun yi daidai! Da muke cin kudinmu? Kun yi daidai! Wannan mahaukaci ne yanzu mahaukaci. Kun yi daidai! Kaga, yanzu idan muka kore ka daga nan ba. Kun yi daidai! Idan muka san maka ba. Kun yi daidai! Inda baka za ka ci? Kun yi daidai! Gashi? Kai daidai! To je ka. Kun yi daidai! Kai daidai! Ko?
wannan fa mahaukaci ne cikakke. amma baka sani wannan fa zai iya zama wani abu. Mahaukacin? Alƙur'an. To kamar yaya? Wanne kawai? A me za ka yi? Kawai da ya harka da ta samu. Ha? Ba ba kare shi za a yi. Allah ko? Allah wallahi. Kuma na san ka akwai kawo abu. To amma ba farkon bane ƙarshen.